Assalamu alaikum Ines. Ga wanda suke so su yi docs nasu kuma ya ki buɗewa yake nuna musu haka, to a damu na hanyar da bi ka warware haka domin ka sami damar yin ka shiga kai samu damar yin kai claiming na task da zaka ci domin sayarwa kwana 3 a gama shi. To daga duk wanda sai na sai yana masa haka zaka zo ka rufe shi. Bayan ka rufe shi zaka je kan yatsu na 3 nan na sama ka lalbo kan sets naka. To ka kasan number ka da ka bude da ita akwai mai wajen ajin din user ne, sai ka rate din user ne. Okay, shi amfanin create din user ne shine daga kuna yana baku ja to idan ya baka ja already akwai mai irin shi wannan sunan ba kai ba, already akwai masu amfani da wannan sunan. Shi kuma da sau ne ka create din wani wanda yake ba wani mai shi sai ka dai ne ka kira da ko wani inkiya naka wani mana sunan ka ne inkiya wanda ake kiran ka da shi ko da wani abu dai daban haka domin ka yi abin nan kuma ya ja already kuma kenan ba zai ba ya mai rubuta sai ya ba mu girin ke Hussein na so one kuma ya me Hussein na so one is available yana nan ba mai amfani da shi sai kadai sai danna okay bana danna okay sai ne baya in je kan doc niya sai na koma yanzu na kuma yanzu ƙara clicking na shiga ciki ba ku gani kuma yanzu ya bude kai tsaye ba su yi noma wani abin ba ya nuna mana kai tsaye da ya bude. Sai kuma na biyu masu akwai task din da wasu suka ce baya ciwa hanyar da zaka bi misali add in telegram name din nan wannan za su ce sun yi cikin baya ciwa to shi ma za mu nuna muku hanyar da zaka ci wannan task din. Bayan ka rufe shi zaka fita zaka zo ka lalbi wajen docs ɗaya sacin nan docs community gashi nan sai mu duba sai mu shiga ciki za mu dauko hoton kashi ne domin za mu na hukuna ku adadin shi domin shi zai baka damar kai ci wannan tax. Za mu duba cikin wannan ina rubutu yake mai kashi sali ya kun ga wannan sai mu kofi din wannan kashin bayan ka da kai zai baka damar kai kofi. Bayan ka yi kofi sai ka je kan notepad din cikin wayanka sai ka yi pasting din wannan rubutun. Bayan ka yi pasting din shi sai ka zo ka danne ka dauki wannan kashin sai ka kofi din iya kashin baka dauka za mu dauka sai mi kofi cotton duk dai abu da muna so mu dauke shi ne sai mu koma kan setting namu shi mu je kan settings sai mu danna kan can dugo nan guda 3 na saman wayar sai mu daga kan edit sai mu paste din wannan kashin akai wajen gefen sunan namu sai mu danna enter ba na mi saving kenan sai mu daga kan cikin docs din mu sai mu danna wannan kan wannan text din ku ƙara clicking kun gani already za ku samu yanzu har text din ya ci kuna gani balance din ya karu text din ya ci. To in kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna liking ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin update din mu. Mun gode. Na ku a gode shi Al Hussein na so one.